بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi maza da mata a ko'ina suke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu tare da mu kai tsaye a kafofin sada zumunta da kuma tashar Hausa bakwai wadda Alhaji Rilwanu Sharubutu ya ɗauki nauyin watsawa kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu daga baya a tashoshinmu na Sunna TV da sauran tashoshi masu albarka. Muna yi wa juna gaisuwa ta fatan alkhairi a haɗuwarmu a yau darasi na 11 a yau 10 ga watan Ramadan shekara 1441 bayan hijiran ma'aikin Allah annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ya yi daidai da ranar 3 ga watan Mayu shekara ta 2020 miladiya. Muna ci gaba da karatun alkur'ani da koyon tafsirinsa a cikin suratu Yunusa alaihi salam. Mun yi karatu zuwa aya ta 61, yau za mu tashi daga aya ta 62. Allah Ubangiji ya mana muwafaka mu karanta daidai, mu fahimci daidai din, kuma mu yi aiki da daidai. Ala inna awliya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله مدعوك كنسركي ألا كسورارا إن أولياء الله حقيقة وليان الله مسويان الله وأندكما الله كيسو لا خوف عليهم باب صورو أتتردسو ولا هم يحزنون كما سو باسا بكين شكي الذين آمنوا سوني وأندسو كي إيماني وكانوا يتقون كما سوكا كسن سنة تقوى لهم البشرى في الحياة الدنيا سنة دا البشر أولنا الرأيوة تدنيا wafil akhira kamar yadda suke da wani albishir din a ranar lahira. La tabdila li kalimatillah, babu sauyi a cikin maganar Allah, tabbas ne sai an yi haka. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan da kaji shine rabo mai girma. Ubangijinmu madaukakin sarki ya ce waliyansa, masoyansa, mabiyansa, masu masa da'a su kam babu tsoro a tattare da su, kuma ba sa bakin ciki. Ma'anan al'auliya jam'i ne na alwali. Abinda ake nufi da alwali shine alqarib, makusanci, wanda Allah ya kusantar da shi ga kansa, wanda kuma ya yi aikin da ya kai kansa kusa da Ubangiji, har Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke shi cikin makusantansa. Ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayani akan yadda mutum ke iya zama kusa da Allah, har ya zama Allah ya ɗauke shi a matsayin waliyi. A cikin hadisin Abu Huraira Allah ya ƙara yarda a gare shi, inda yake cewa man adali waliyan faqad adantuhu bil harb, duk wanda ya cutar da wato wani waliyi na, to lallai ni kuma na yi shelan yaƙi da shi. A ciki Allah maɗaukakin sarki ya ƙara da cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai, ba abinda bawa na zai iya neman zama waliyi na da shi ta hanyar neman kusanci zuwa gare ni da shi kamar mutum ya kula da abubuwan da na ɗora masa na farillai. Wala ya zalo abdi ya takarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, bawana ba zai gushe ba yana ƙoƙarin kusantuwa zuwa gare ni
ta hanyar yawan nafiloli bayan ya cika farillai da aka faɗa a baya har sai na ƙaunace shi fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi alaiha. yace idan ni kuma na ƙaunaci bawa har bawa ya zama kusa da ni, ya zama naso shi, ya zama waliyina, to zan zama jinsa, zan zama ganinsa, zan zama hannunsa, zan zama kafarsa, ta yanda ba zai saba mun ba da jinsa duk abin da zai ji sai abin da na yarda da shi, ba zai saba mun ba da ganinsa duk abin da zai gani sai abin da na yarda da shi, ba zai saba mun ba da hannunsa duk abin da zai taba sai abin da na yarda da shi, ba zai saba mun ba da kafarsa saboda duk abin da zai taka izuwa gare shi ya zama abin da na yarda da shi ne. wannan shine abin da yake iya sa mutum ya samu martaba ta walittaka. to Allah ya ce duk wanda ya kai wannan matsayi la khawfun alaihim, waɗannan ba sa bakin ciki. al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani Allah ya masa rahama, karkashin sharhin wannan hadisi da Bukhari ya rawaito a cikin Fathul Bari yake cewa al-wali huwa al-alimu billah, ma'anan waliyi shine wanda yake da ilimin sanin Allah, al-muwadhibu ala ta'ati, wanda yake muwazaba yake dawwama akan da'a wa Allah, al-mukhlisu fi ibadatihi, wanda yake ibada tare da ikhlasi da kadaita Allah, baya hada Allah da kowa, babu shirka babu riya a cikin aikinsa. wannan shine ake cewa wali. to Allah ya ce waɗannan kan la khawfun alaihim, bima'ana la yakhafuna fi ma yastaqbilunahu min ahwalil akhirah, ba sa jin tsoro akan abin da za su fuskanta na lahira. haka kuma walahum yahzanun, ba sa bakin ciki alama wara'ahum min ad-dunya, ba sa yin bakin ciki akan abin da suka bari na duniya, ya'ya da dukiya da duk abin da suka bari, ba sa bakin cikin rabuwa da su, ba sa kuma jin tsoron samun abin da za su samu a nan gaba. wannan su ne ake ce musu waliyai, su ne wanda wato Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yarda a gare su suke cewa ma'anar alwali shine alladhina idza ru'u dhukira Allah, irin waɗanda in ka gansu zaka tuna Allah. dama ya tabbata a cikin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam al-Bazzar Allah ya kare rahama a gare shi ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yace wani ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam man awliyaullah, shin su wane ne waliyan Allah? sai ce alladhina idza ru'u dhukira Allah, waɗanda idan daga kagansu kawai zai saka tuna Allah. ai akwai irin wannan bayin Allah wanda daga kagawa ne kaga na Allah, daga kagawa ne zai tuna maka Allah, zai tuna maka lahira, ba wanda zai sa ka rudu da tunanin duniya ba. idan ka ganshi a cikin zancensa da cikin aikinsa da cikin wato dukkan siffarsa zaka ga alamar wannan na Allah ne, zai tuna maka da Allah. ya tabbata a cikin hadisin da Abu Dawud ya ruwaito, haka kuma Ibn Jarir al-Tabari suka ruwaito daga Umar dan Khattab da kuma Abu Huraira Allah ya kare yarda a gare su, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min ibadillahi ibadan yaghbituhumul anbiya wa shuhada, qila man hum ya rasulullah la'allana nuhibbuhum, qala hum qaumun tahabbu fillahi min ghairi amwalin wala ansab. an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa su wane ne waliyan Allah, sai yake cewa su ne daga cikin bayin Allah waɗanda har annabawa da waɗanda suka yi mutuwar shahada ma suna sha'awarsu. suka ce gaya mana su mana don mu ƙaunace su ya manzan Allah. sai annabi sallallahu alaihi sallama ya ce su ne mutanen da suka ƙaunaci juna saboda Allah, suka yi rayuwa akan addinin Allah ba tare da wato sun ƙaunaci juna ba tare da dangantaka ko kwaɗayin dukiyar da ke hannun junansu ba. wujuhuhum nur, fuskokinsu haske ne, alama na bira min nur, a ranar kiyama zaka gansu akan mimbarori na haske. la ya khafuna idza khafa nas, su ne waɗanda in mutane sun razana su ba sa tsoro. wala yahzanuna idza hazina nas, sannan in mutane suna cikin bakin ciki su ba sa bakin ciki. su duk abin da ya shafi duniya wanda ke daga hankalin mutane ya ruda su ya rikita su, su baya birkita su, baya dagula musu lissafi. shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. sai Allah yake cewa irin waɗannan mutane waliyai lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, suna da bishara a duniya, suna da bishara a lahira. menene albishir ɗinsu a nan duniya? albishir ɗinsu a nan duniya shine abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa Allah zai rinka nuna musu a mafarki, suna ganin mafarki irin wanda yake juzu'i ne daga cikin juzu'i na annabta.
ru'ya as-sadiqa, wato za su rinka ganin mafarkai na gaskiya, mafarkai irin wanda yake nuna alamar albishir. Ya tabbata a cikin hadisin Abu Darda wanda Imamu Ahmad ya ruwaito da isnadi mai inganci daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa ar-ru'ya salihatu yaraha al-muslimu aw tura lahu. Yace ma'anar lahumul bushra fil hayatid dunya shine wato mafarki na gaskiya wanda mumini zai rika gani ko kuma wani ya gani a madadinsa. Wato mutumin da ya mutu cikin bayin Allah ko yana da rai a rinka yin mafarki mai kyau, a rinka ganin kyakkyawan makoma a gare shi, ana ganin abubuwa na albishir a tare da shi, ko shi ya rinka gani akan kansa. Wannan yana daga cikin bishara ta duniya, kamar yadda kuma ya tabbata a cikin hadisi cewa wato ru'ya as-sadiqa, yin mafarki mai kyau wadda kuma take nuna gaskiya, tana ba da labari akan abin duniya ko akan lahira da mumine zai yi. Yake cewa ar-ru'ya salihatu yaraha al-'abdu aw tura lahu wa hiya juz'un min 44 juz'an aw 70 juz'an min an-nubuwa. Yake cewa wannan irin mafarki kaso ɗaya ne daga cikin kashi 70 ko kashi 40 da wato ko kuma kashi 40 da wani abu na daga annabta, wanda wato bayani akan mafarkai da kuma wato yadda mafarki yake da sauran abubuwa na fa'idoji akan wannan, in Allah ya so, idan Allah ya kai mu da rai shekara mai zuwa da za mu shiga suratu Yusuf alaihi salam, shine za mu baje kolin bayani akan mafarki in Allah ya so. Wannan dai ita ce fassara ta farko akan lahumul bushra. Waɗansu malamai suka ce ma'anar lahumul bushra fil hayatid duniya shine madhun nasi lissalih wa sana'uhum alai. Mutane su rinka yabon mutumin kirki, suna faɗansa da alheri, kai wane kan Allah san barka, wane yayi abin kirki, wane a ƙaunace shi kuma a rinka faɗar hakan. Ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imamu Muslim ya ruwaito daga Abu Dharr al-Ghifari, yake cewa ar-rajulu ya'malu al-amala wa yahmaduhu an-nasu alai. Yace idan mutum yana yin aikin alkhairi kuma mutane suna yabonsa, sun ga yayi sadaka sun yabe shi, sun ga yayi karatun Qur'ani sun yabe shi, sun ga ya karantar da al'umma sun yabe shi, sun ga yana ibada sun yabe shi, ko kuma amma shi bai yi domin su yabe shi ba, wa yusnuna alaihi, suna yabonsa akan wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tilka ajiru bushral mu'min, wannan shine gaggawar albishir da Allah ke yi wa mumini tun daga nan duniya, shine ma'anar lahumul bushra fil hayatid dunya. Wanne ne kuma wa fil akhirah, wanne ne kuma albishir din lahira, shine wato albishir din da za a yi musu da aljanna, kamar yadda ya tabbata cikin faɗin Allah madaukakin sarki, wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratir rizqan qalu hadha alladhi ruziquna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Kaga albishir Allah ya ce ayi wa muminai, wannan shine ma'anan wa fil akhirah. Da faɗin Allah ta'ala yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada. Wannan yana cikin albishir din da Allah zai wa muminai da aljanna. Yana daga cikin sa faɗin Allah ta'ala innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Da kuma yanda Allah madaukakin sarki yace yawma taral mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Wannan duk yana magana akan albishir da za a yi wa mu'minai da shiga aljanna, wanda shine ma'anan wa fil akhirah. Allah yace wato Allah madaukakin sarki yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwan lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah yana musu albishir a nan duniya, ana kuma yin musu albishir a lahira. La tabdila li kalimatillah, babu sauyi akan wato maganar Allah, wato abin nan bi ma'ana hadha wa'dullah la yubaddal wa la yukhlaf wa la yughayyar. Wannan alkawarin Allah ne wanda ba za a canza ba, tabbas ne, bal huwa muqarrarun muthbatun ka'inun la mahala. Dole ne sai ya tabbata alkawarin Allah na shiga aljanna, wa'adallahi haqqan la yukhlifu Allahu wa'da. Allah madaukin sarki baya karya alkawarinsa. To shine Allah madaukakin sarki yace zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Muna da bukatar jin bayani da kuma darasi na musamman akan walittaka. Wane ne waliyi? Yaya ake zama waliyi? Menene siffofin waliyai? Yaya za mu san su don mu ƙara ƙaunar su? Shin akwai su yanzu ko sun ƙare?
wannan zai zo kaɗan bayan mun gama karatun nan a yau in Allah yadda, wanda zai zama shine jigon darasinmu. wala yahzunka qawluhum ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا ولا يحزنك قولهم وقف ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Ubangiji ya ce wala yahzunka qawluhum, kada zancensu ya bakanta maka rai. Innal izzata lillahi jami'a, haƙiƙa ɗaukaka duka izza ga Allah take gaba ɗayanta. Huwa sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma masani ga ayyukan bayi. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. Allah ya ce ku saurara, haƙiƙa ga Allah ne dukkan abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa na Allah ne. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka, waɗanda suke kira koma bayan Allah wato ba komai suke bi ba na wato abubuwan tarayya tare da Allah. In yattabi'una illa dhann, abinda suke bi kawai shine zato. Wa inhum illa yakhrusun, kuma su ba abinda suke yi sai ƙarya. Huwa alladhi ja'ala lakum al-layla litaskunu fihi wan nahara mubsira, shine Allah wanda ya sanya muku dare domin ku samu nutsuwa a cikinsa, kuma ya sanya muku rana domin ku samu haske a cikinsa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un, a cikin wannan hakika akwai ayoyi ga mutane masu ji. Allah yana cewa maganganun kafirai waɗanda suke yi na istihza'i a gare ka ko ga addininka ko na ƙaryata ka, kada ya bakanta maka rai. Dama za su yi ta faɗan maganganu, ma yuqalu laka illa ma kad qila lirrusul min qablik, ba abinda za a gaya maka face abinda dama an gaya wa waɗansu a baya. Amma dukkan su ai abin nan walaqad kuzibat rusulun min qablika fasabaru, dukkan annabawa a baya su ma an karyata sai suka yi hakuri, don haka kai ma kar kai bakin ciki kai hakuri. Innal izzata lillahi jami'a, haqiqa daukaka da girma duka ga Allah take. Al-izza shine al-qahru wal ghalaba. To amma nan da Allah ya ce innal izzata lillahi jami'an, yana nufi innal quwwata at-tamma wal ghalaba ash-shamila wal qudra al-kamila kullaha lillahi azza wa jal. Dukkan wato daukaka da bunƙasa da buwaya duka ga Allah take. Huwa sami'ul alim, shine mai ji kuma shine masani. Allah madaukakin sarki ya ce daukaka tasa ce gaba daya. To ya zaka hada wannan da fadin Allah ta'ala walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Daukaka ga Allah take, ga manzansa, ga kuma mu'minai. Nan kuma ya ce lillahi jami'a. A'a, yana nufi daukaka ga Allah take gaba dayanta, da dukkan daukakar da daga Allah ne madaukakin sarki aka samo ta. Daukakar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da daukakar Allah yake, daukakar mu'minai da daukakar Allah suke, wato dukkan su wato da daukakar Allah madaukakin sarki da ita suka dosana. Shi yasa sai zama ta koma ga Allah, saboda ubangiji shine ubangijin daukaka gaba daya. Kamar yadda Allah ya ce subhana rabbika rabbil izzati, kaga Allah shine ubangijin daukaka. To mu'minai sun yarda da haka, shi yasa sai zama al-izzatu lahum. Manzon Allah sallallahu alaihi ya yarda da wannan, shi yasa ya zama al-izzatu li rasulihi. To amma asali in ka tara ta da ta manzon Allah da ta mu'minai, ai duk tana komawa ga Allah ne. Shine ma'anan innal izzata lillahi jami'an huwa sami'ul alim. Allah ya ce ala inna lillahi man fis samawati wal ard. Allah ce ku saurara, dukan abin da ke cikin sammai da kasai na Allah ne. Kamar yadda Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi shuraka, waɗanda suke kira kuma bayan Allah, ma yattabi'una
wannan ma din nan ko dai ta zama nafiya ce, ai la yattabi'una shuraka, waɗannan waɗanda suke kira koma bayan Allah nan, wato ba su ma yattabi'una hadhihi ko haula'i shuraka a alal haqiqa, ba waɗannan suke bi ba, abinda suke bi kawai zato ne, sai ta zama nafiya kenan. Ko kuma ta zama wannan ma din istifhamiya ce, tambaya ce, wa ma yattabi'u bi ma'ana wa ayyu shay'in yattabi'u haula'i shuraka, menene waɗannan suke bi ne na alloli ko abokan tarayya tare da Allah. Sai Allah ya bada amsa da kansa, yace in yattabi'una illa dhann, ba komai suke bi ba face zato, wa inhum illa yakhrusun, kuma su ba abin da suke yi sai dai ƙarya. Al-kharas shine ƙarya, kamar yadda Allah ce qutilal kharrasun huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fi, Allah ce shine wanda ya sanya muku dare domin ku samu nutsuwa a cikin sa, wannan hara mubsira, yini kuma domin ya zama bi ma'ana mudi'an, a cikin sa ne wanda yake haskaka muku, mudi'an li ma'ashikum wa sa'yikum wa asfarikum wa masalihikum, a ciki ne za ku yawo, a ciki ne za ku yi tafiye-tafiye, a ciki ne kuma kuke neman abinci. Wa ja'alna nahara ma'asha kenan. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasma'un, a cikin wannan akwai ayoyi ga waɗanda suke ji irin na ganewa, ji irin wanda za su sa kunnen su domin abin da suka ji isa zuwa zuciyarsu su amfana da shi, amma ba kowa ne yake ji ba. Abin nan inna ma yastajibu alladhina yasma'un, waɗanda suke ji su ne waɗanda za su iya karɓa idan sun ji, amma wanda zai ji ba zai bi ba, wannan kan baya ji. Irin su ne Allah ya ce summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Me Allah ya ce a gaba? قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات والأرض اتخذ الله ولدا كساء. قالوا اتخذ الله ولدا نعم سبحانه هو الغني له ما في السماوات والأرض له ما في السماوات وما في الأرض. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. بارك الله فيك. قالوا اتخذ الله ولدا. kafirai mushrikai suke cewa ai Allah ya riki da, subhana, Allah ya ce tsarki ya tabbata a gare shi, huwal ghani, shine Allah mabuwayi, shine Allah madaukakin sarki wanda yake ya wadatu, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, dukan abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa nasa ne. In indakum min sultanin bi hada, ba kwa da wata hujja akan wannan magana taku, ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, shin kuna faɗin magana ne akan Allah abinda kuma ba ku sani ba? Qul innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. Allah ya ce ka ce lallai waɗanda suke kirkirar ƙarya akan Allah, waɗannan kan ba sa rabauta. Mata'un fi duniya, jin daɗi ne kawai a cikin wannan duniya, thumma ilaina marji'uhum, sannan zuwa gare mu makomarsu take, thumma nudhiquhumul azaba shadid, sannan sai mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani, bima kanu yakfurun, sakamakon kafircin da suke yi. Allah ya ce kafirai mushrikai suna cewa Allah maɗaukakin sarki ya riki ɗa. Allah maɗaukakin sarki kuwa ya kore wa kansa, saboda tsarki ya tabbata a gare shi a ce yana da ɗa. Shine Allah yake cewa huwal ghani lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah ya ce shine wanda sama da ƙasa duka nasa ne, to me zai bukata har ya bukaci ɗa? Wannan ɗaya ne daga cikin usulubi guda hudu da Allah yake amfani da su a cikin alkur'ani domin ya kore wa kansa wato abinda waɗansu ke jingina masa na cewa ya haifi ɗa ko ya riki ɗa. Wannan usulubin nan shine Allah ya nuna cewa
ya buwaya, ya wadatu, baya bukata. Duk wanda kaga yayi ɗa yana yin ɗa ne saboda yana son ɗan, saboda yana bukatar ɗan, saboda in ya ga ɗan zai kwantar masa da hankali ya ji daɗi. Allah duk baya bukatan wannan, shi yasa ce huwal ghani. Don haka tunda baya bukata me zai sa ya rike? Duk wanda ka ganshi ya haifu yana son ya haifu saboda akwai amfanin da ɗan zai masa. Allah maɗaukakin sarki baya bukatan amfani a wurin kowa. Huwal ghani lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Usulubi na biyu shine usulubin nuna cewa ai Allah bai riki mata ba, kuma duk wanda yake so ya haifu sai ya nemi mata, ko dai ta halal ko ta haram. In dai yana so ya haifu kan dole sai da mata. To Allah maɗaukakin sarki kuwa bai riki mata ba, don haka me zai sa a ce ya riki ɗa? Kamar yadda Allah ce badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Uslubi na uku shine Allah ya nuna cewa shi ubangiji ne, kowa kuma bawa ne. To ta ya za a yi a samu ubangiji guda biyu? Idan da za a ce Allah ya riki ɗan sai ya zama bawansa ko ya zama shi ma ubangiji. In ya zama ubangiji ne mai zaman kansa, law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da za a samu matsala, za a samu clash of interest, in shi ubangiji wancan ma ubangiji. In kuma ya zama ubangiji wancan bawa, to kuma an samu bambara kwai. Bayan da za a yi ubangiji ɗa kuma bawa. To wannan rashin haɗuwar shine usulubi na gaba da Allah ya nuna a cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Allah ce kowa a duniya bawa ne. To ya shi kuma ar-rahmanu yana ubangiji, yana rabbu, za a ce shi ubangiji ɗansa kuma bawa? Ai ba zai yi ba wannan haɗin. Sai usulubi na ƙarshe shine duk wanda ya zama ɗa ga wani to yana kama da wani a cikin jinsin kasancewansa bil adama, ya haifi bil adama, tunda ɗan adam ba zai haifi aljani ba. Dabba ta haifi dabba, kamar yadda ba zai yiwu a samu raƙumi kuma ya haifi kiyashi ba. Ba zai yiwu a ce maciji kuma ya zo ya haifi kare ba. Dole jinsi shi yake haifuwar jinsi. Ɗan adam ya haifi ɗan adam. To jinsi kuma na kamannin halitta Allah babu wani abu mai kama da shi. Shi ya kore a cikin faɗinsa ta'ala, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunda ba wani kufu ga Allah, ba wani mai iya kama da shi, to ta ya za a yi a ce yana da ɗa? Wannan shine yanda Allah madaukakin sarki ya kore a cikin Alƙur'ani. A nan wurin sai ce huwal ghani. Allah shine wanda yake buwayi, wadatacce, wanda baya bukata a wurin kowa, kowa kuma yana bukata a wurinsa. lahu ma fi samawati wa ma fil ardi in indakum min sultanin bihadha. Wannan in indakum bi ma'ana ma indakum, laysa indakum min sultanin bihadha. Wannan nafiya ce in din, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ce in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan marida, bi ma'ana ma yad'un. Sai Allah yake cewa ba kwa da wata hujja akan faɗin cewa Allah yana da ɗa. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Yanzu abinda ba kwa da hujja kuma ku ba ku sani ba sai ku rinka faɗa ku jingina wa Allah. Qul innal ladina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Kace lalle waɗanda suke jingina ƙarya ga Allah, suke kirkirarta, waɗannan ba za su taɓa rabauta bala a duniya wala a lahira. Za su iya jin daɗi a nan duniya sakamakon ƙaryar da suka shirya, su samu wani abu na duniya, mata'un fi duniya, wani abu na duniya, amma fa thumma ilaina marji'uhum. Ƙarshe dai za a dawo gare mu, inji Allah. Thumma nudhiquhum al'adab ash-shadid. Daga baya kuma sai mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani bima kanu yakfurun, sakamakon kafircin su, saboda kirkiran ƙarya a jingina wa Allah kafirci ne. To Allah kuma ya ce zai ɗanɗana azaba wa duk wanda ya aikata haka. Yanzu abin da ya rage shine jigon wannan darasi shine bayani akan waliyai da kuma karamatul auliya. Mu sani ya jama'a, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wannan aya, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dhalika huwal fawzul azim. Allah yake cewa waliyansa sune waɗanda ba sa da tsoro kuma ba sa da bakin ciki. Wannan ayar tana daga cikin dalilai da suke tabbatar mana da cewa akwai waliyai kuma akwai walittaka. Mun yi bayani akan wane ne waliyi. Abinda ake nufi da waliyi shine wanda yake ya san Allah kuma yake da'a wa Allah kuma yake ikhlasi a wajen biyayyarsa ga Allah. Wannan shine ma'anan waliyi, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, wanda muka karanta daga Fathul Bari sharh Sahih al-Bukhari. Sannan kuma
su waliyai na Allah asalin wato kamar yadda wannan aya ta nuna mana su ne waɗanda suka zama muminai masu imani kuma masu tsoron Allah. Da wannan ne malamai suke cewa asalin walittaka shine wato yawan bautan Allah, yawan tsoron Allah, yawan biyayya ga Allah bayan sanin Allah ɗin, a san Allah kuma a ƙaunaci Allah kuma a bauta wa Allah a irin yadda Allah yake so, kuma a dace da koyarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan, a zama bawan Allah kuma a zama masu biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum kuma ya zama cikin magadan annabawa ta hanyar kula da tafarkin annabawan a irin yadda Allah maɗaukakin sarki yake so. Wannan mutumin da ya zama haka shine ake kira waliyin Allah. Mutum yana zama waliyin Allah ta fuska guda biyu. Allah yana nuna alama ta walittakar bawansa ta fuskar abubuwa na addini ko ta fuskar abubuwa na rayuwa. Idan ta fuskar abubuwa na addini ne, shine mutum Allah yana nuna masa alamar cewa shi waliyi ne ta hanyar kula da sallah akan lokaci, kula da salloli na nafila, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, kula da azumi na farilla, kula da azumi na nafila, kula da abubuwa waɗanda suke sadar da mutum ga Allah na daga ɗabi'u masu kyau na gaskiya da amana da alkawari da kyautata alaƙa tsakanin mutum da bayin Allah da dukkan abubuwan da zai sa a cewa ne mutum nagari ne. Waɗannan su ne alamomi na addini da suke nuna a cewa ne waliyin Allah ne. Shi yasa Allah ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun, wanda suke da imani kuma suke da takawa. Walittaka idan mutum Allah ya bashi, to akwai waɗanda Allah yakan zaɓa daga cikin waliyansa sai ya ba su wani abin da ake ce karamatul auliya, wato karama ta waliyai. Wannan ma gaskiya ne a cikin aƙidar ahlus sunnati wal jama'a. Dukkan muminai sun yi imani cewa akwai wani abin da ake cewa karamatul auliya, wato karama ta waliyai. Abin da ake nufi da karama ta waliyai, malamai suka ce shine amrun khariqul lil 'ada yuzhiruhu Allahu azza wa jalla ala aidi awliyaihi min almu'minin almuttaqin lidilalati ala karamatihim wa makanatihim indahu. Shine abubuwan da suka saba da yanda duniya mutane suka saba ganin abubuwa a al'adance. Mutum ya iya yin wani abu ko Allah ya gudanar da wani abu ta hanyarsa ko ta hannunsa wanda inda za a bari ordinarily dan adam ba zai iya yin hakan ba, sai Allah ya bashi dama ya yi, saboda Allah ya nuna shi na musamman ne, saboda Allah ya nuna Allah yana ƙaunarsa, saboda Allah ya nuna wa mutane darajarsa a wurinsa da kusancinsa zuwa gare shi. Wannan ita ce karama. Wannan ɗaya take daga cikin yadda Allah ke nuna abubuwan da suke gagara koyo. Hanya ta farko ita ce hanya ta mu'jizatul anbiya, hanya ta biyu ita ce karamatul auliya. Mu'jizatul anbiya ita ce mu'jiza ta annabawa, wadda Allah ke iya sa annabawa su nuna na gagara koyo domin su kalubalanci mutanensu don su tabbatar da cewa wannan sako ne daga Allah suka zo da shi. Kamar sandar da annabi Musa ke jefawa ta zama macijiya, kamar annabi Isa da yake warkar da marasa lafiya ya tayar da matattu, kamar kuma mu'jizozin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda ba za a iya kidaya su ba a yanzu, sallallahu alaihi wasallam bi abi huwa wa ummi. Babban karaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wadda tafi kowace mu'jizarsa ita ce wannan alqur'ani, wanda yanzu kullum muke karanta muna jin abubuwan mamaki waɗanda inda ba don ilimin Allah da kuma mu'jiza da Allah ya ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, wannan duniya ba za ta iya samun abin da ke cikin alqur'ani ba. To wannan shi ake kira mu'jiza. Amma karama ita kuma wanda ba annabawa bane ake ba su mabiyan annabawa ko magadan annabawa cikin malamai ko masu koyi da annabawa a wajen takawa da nagarta. Bambancin da ke tsakanin karama da mu'jiza shine ita karama wato ita mu'jiza tana zuwa tare da kalubale, a kalubalanci mutane a ce in kun isa ku yi abu kaza. Amma karama ita mutum baya kalubale wa kowa, sai dai yayi abinsa Allah ya nuna wa mutane ba tare da ya ce kuma ku gwada ba. Amma ita mu'jiza za a ce kuma ku gwada in kun isa, sai a kure su saboda su yi imani. Sannan kuma ita mu'jiza wato a koyaushe takan zo tare da da'awar annabta, mutum ya ce shi annabi ne. Amma karama ita ba ruwanta da annabta, ita mutumin kirki ne amma kuma shi ba zai ce shi ne wani ba.
sannan kuma ita wato mu'jiza idan annabi zai yi ta ya san zai yi kuma zai roƙi Allah ne ma Allah ya nuna, amma ita karama ba sai ya roƙi Allah ba, Allah zai iya nunawa kuma shi ba dole ma ya sani ba. Mutum yana iya wani abu na karama shi bai ma san yana yi ba, kuma shi bai ma san shi wali ba ne. A takaice dai mu'jiza ta annabta Allah ne ke naɗa mutum kuma shi ma ya san an naɗa shi, amma mutum yana iya zama wali shi ma bai san ya zama wali ba. Shi yasa mutum ba zai iya zuwa ya naɗa kansa ya ce daga gobe ko daga yau na zama wali ba, kamar yadda mutane ba sa iya taruwa su jefa ƙuri'a su ɗawa ne ya zama wali ko bayan mutuwarsa. Sai dai alamomi da aka gani nasa in sun tabbata na karamatul auliya da kuma tsoron Allahnsa da aka gani da iltizaminsa da bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a sa a iya gane cewa wannan waliyi ne. Yaya ne ake gane waliyi? Sannan kuma menene sharuɗan da suke tabbata akan waliyi? A aƙidar mu ta ahlus sunna wal jama'a, al-imam al-lalaka'i cikin littafinsa i'tiqad usulu itiqadi ahli sunnati wal jama'a yayi bayani akan sharuɗan da sai sun tabbata kafin mutum ya zama waliyi na gaske irin na sunna na Allah. Na farko shine mutum ya zama mumini ne mai tsoron Allah, wanda kowa ya ganshi zai ga alamar wannan mai tsoron Allah ne, kamar yadda muka karanta a can sahabbai sun fassara ma'anan wato wannan aya da cewa su ne waɗanda idza ru'u dhukirallah, ta yanda in aka gansu za a tuna Allah. Duk waliyin Allah daga ka ganshi zai ƙara maka tsoron Allah, zai ƙara maka nuna wato jalala ta Allah maɗaukakin sarki, ba zai nuna maka darajarsa shi kansa ba sai dai darajar Allah, kuma za ka gane lallai akwai alamar tsoron Allah a tare da shi, shine ma'anan alladhina amanu wa kanu yattaqun. Na biyu shine duk mai karama ta waliyai sharaɗinsa in na gaskiya ne shine baya nunawa, baya barazana da ita, baya kuma neman a san shi da ita, baya kuma neman tara jama'a da ita. Allah dai ya bashi mutane su iya ganewa ko ba su gane ba, Allahu a'lam, amma shi baya nuna kansa da ita. Sannan abu na gaba shine wato ita karama ba ta iya sa mutum ya bar wani abu na wajibi. Duk wanda za a ce a cikin karamansa har ma baya sallah, ko a cikin karamansa zai iya sallah bai alola ba, ko a cikin karamarsa ba sai yayi abu kaza ba, to wannan ya saba da cikin karamatul auliya irin na musulunci, sai dai ya zama na wani abun daban. Sannan daga ciki shine karama ba ta saba wani abu na addini, dole ta zama abun da ta nuna din yana muwafaka da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan ne daga cikin dawafit da kuma shurut da suke nuna wato bambanci tsakanin karamatul auliya da kuma wato wani abun daban wanda yake na shaidanu. Kamar yadda mutum zai iya samun ƙarin bayani mai yawa akan wannan a cikin wannan littafi na usulul itiqad da kuma littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, wato al-furqan baina awliya'ir rahman da kuma awliya'ish shaitan. Sannan mu sani jama'a cewa mafi girman karama, mafi darajarta ita ce wadda take da alaka da addini, ita ce wadda ta sa mutum yawan bautan Allah, yawan tsoron Allah, yawan neman ilimin addinin Allah, yawan sanin sunna, yawan aiki da sunna. Manya-manyan malaman da muka sani dukkansu zaka ji sun yi fice wajen aiki da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. In sun je aya suna so dukkan ayar Qur'ani su yi aiki da ita, dukkan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi aiki da shi. Wannan shine babban abin da yake tabbatar da karama ta waliyi, yawan kusancinsa da Allah da kuma yin aikinsa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai misalai da yawa na walittaka da zaka iya gani ko a alkur'ani ko a sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko a cikin sahabbai ko a cikin tabi'ai ko a cikin bayin Allah nagari waɗanda suka zo bayan su. Kaɗan daga cikin misalai a cikin alkur'ani shine alkur'ani ya nuna mana na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam waliyya ce ta Allah, saboda ta yi wani abu da yake nuna karama. Shine lokacin da tun tana karama kullama dakhala alaiha Zakariya ulmihraba wajada indaha rizqa, duk lokacin da annabi Zakariya ya shigo wurinta tana yarinya zai kawo mata abinci, sai ya samu tana da abinci a wurin. Qala anna laki hada, sai ya ce da ita ina kika samu wannan? Qalat huwa min indillah, sai ta ce daga wurin Allah yake. Ta ina Allah ya aiko ba a sani ba, kawai sai dai Allah ya sa mala'iku su zo mata da shi, ba irin yanda yake aiko mala'iku su kawo wahayi wurin annabawa ba, a'a irin yadda Allah maɗaukin sarki ke turo mala'iku su yi hidima wa wanda Allah ya ga dama daga cikin waliyansa. Kaga wannan kaɗan kenan. Yana daga cikin abin da ke nuna walittakarta shine lokacin da ta haifi annabi Isa
ko lokacin da za ta haife shi tana cikin naƙuda fa aja ahal makhadu ila jid'in nakhla, tana cikin jin wahala ta naƙuda, sai Allah ya ce mata wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla, ki jirjiga wannan kututturen nan na bishiyar dabino, yanzu dabino zai zubo miki. Baka tunanin a cikin hankali ko da mutane karfafa mazaje majiya karfi za su jijjiga dabino har dabino ya iya zubowa, amma ita tana yin haka kuma dabinon ya jijjiga. Kaga wannan ya saba da abin da dan adam ya saba gani a cikin rayuwa ta yau da kullum. Wannan ya nuna karama ce tata a matsayinta ta waliyya. Wannan kuma yana nuna cewa ana iya samun waliyi namiji, ana iya samun waliyya ta mace. Yana daga cikin wanda Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa wato matar Annabi Ibrahimu alayhi salam ita ma waliyya ce. Wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaq wa min wara'i ishaqa yaqub. Tana tsohuwa tana cewa ma wato a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, mijinta tsoho ita ma tsohuwa ta riga ta gama mantawa, amma kuma Allah ya sa ta fara haila kuma har ta dauki ciki. Wannan in ba waliyya ba za ta iya yin haka ba, kamar yadda wannan aya ta nuna, saboda shi ma amru ne khaliqul lil ada. Da kuma wato sauran misalai da suke cikin Alkur'ani, kamar misalin zamanin Annabi Sulaimanu alaihi salam, lokacin da qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu, wanda ya iya dauko masa gadon sarauniya Bilqis tun daga kasar Saba ya kawo zuwa inda fadar Annabi Sulaimanu yake a Falasɗin. Ka tuna nisan da yake tsakanin Yaman a yanzu da Falasɗin, amma ya je dauko kafin kiftawar ido. To wannan kaga waliyi ne, shine ma'anar wato misali akan yadda zaka gani a cikin Alkur'ani na walittaka. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai misalai da yawa. Ɗaya daga cikin su shine misalin ashabul ghar, waɗannan matasa guda uku waɗanda suka shiga kogon nan ya rufe da su, suka yi addu'a, kowa ya tawassuli da aikin da yayi, Allah ya buɗe su. Inda ba don wannan ya nuna mana karama ce ta cewa su waliyai ne, don inda ba haka ba a irin ordinarily dan adam da zai iya mutuwa a cikin wannan halin. Sannan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mu sani jama'a, in banda annabawa ka ce kam a wannan duniyar gaba daya babu mai daraja irin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka jera su a yanda suke jeren nan, al-khulafa'ul arba'a, Abubakar, sai Umar, sai Uthman, sai Ali, sai sauran al'asharatul mubashiruna bil janna, sai waɗanda suka yi yakin Uhud, sai waɗanda suka yi bai'atul ridwan, sai kuma dukkan sauran sahabbai minal muhajirin wal ansar. Waɗannan dukkan su waliyan Allah ne, dukkan su waliyan Allah ne. Waɗanda suka yi yakin Badar nake nufi, dukkan waɗannan waliyan Allah ne. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya nuna abun mamaki a tattare da su da yawa. In ka ɗauko tun daga kan waɗannan manyan zuwa waɗanda suka biyo bayansu, za ka yi ta ganin misalai da yawa, wanda irin yadda mu muke rayuwa a yau da kullum a matsayinmu na wato talakawan wato mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu iya kaiwa wannan darajar ba, kuma ba za a taɓa samun wani mutumin da bai kai matsayin sahabi ba, duk walitakarsa ya kai matsayin sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa su ne na farko in banda annabawa. Ka ɗauki misalin Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, abubuwan mamaki da yawa sun faru a tattare da shi. Kaɗan daga cikin misali shine yana kan gadonsa na jinya, cutar ajalinsa yana kusan zai rasu. ‘Yarsa Nana Aisha ta zo tana ce masa, to yanzu aka rasu, ka bar mu, ga munan abin nan, menene za ka bar mana? Sai ke ce mata, ai ya Aisha, da ke wato da 'yan uwanki maza guda biyu da 'yan uwanki mata guda biyu zan bar ku. Sai take ce a'a, yaya kuma kace haka? 'Yan uwana maza guda biyu dai na sani, da Abdurrahman ibnu Abubakar da kuma Muhammad ibnu Abubakar. 'Yan uwana mata kuma ai guda ɗaya ce, Asma'u ce na sani, sai ni, don haka kana da 'ya'ya mata biyu, kana da maza biyu. To wace ce kuma ɗaya matar da ka ƙara? Ashe Allah ya nuna masa, ya sani a lokacin da yake cikin cutar ajalin, matarsa ta ɗauki ciki, kuma cikin mace ce. Ba zamanin da ba scanning, zamanin da ba wata hanyar da za a iya gana, ko da a yanzu in za a yi scanning ba yanda za ka yi kace tun daga satin farko da aka ɗauki cikin har a iya gano wanne ne namiji ne ko mace. Amma yake cewa ke dai ki jira, sai da ya rasu kuwa
daga baya matarsa ta zo ta haifi ya, kuma yan nan sai ta zamo ita ce wato ummu kulthum bintu abubakar as-siddiq, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Kaga wannan walittaka ne. Ga misalai da yawa akan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Kaɗan daga cikin misali a kansa shine wata rana gobara ta kama a cikin garin Madina a wani gida, aka yi gudu aka zo aka gaya wa Umar, sai ya ɗauki takarda ya rubuta a jiki ya ce ya na ruskuni bi idnillah, ya ke wuta ki mutu da izinin Allah. Ya ce ku jefa wa takardar, ana jefa mata wutar sai ta mutu. Yana daga cikin abin mamaki nasa shine wata rana girgizan ƙasa ta faru a garin Madina, ana wannan girgizan ƙasan sai da sandarsa a ƙasa ya ce ya arduskuni bi idnillah, ya ke ƙasa ki nutsu da izinin Allah, sai ƙasa ta tsaya ta daina girgiza. Yana daga cikin walittakarsa wata rana yana huɗuba a kan mumbarinsa, alhali kuma ya tura wato runduna sun tafi yaƙi waɗanda suke can ƙasar Farisa. Yana wurin yana cikin yin huɗuba wa mutane, kuma yana ba da command a filin yaƙi a filin daga a can a ƙasar Farisa Iran, shi kuma yana Madina. Yana cikin huɗuba wa mutane sai mutane su ji shi yana cewa wato wasu can shugabannin rundunan yana ce musu kaza da kaza. Shugaban rundunan Sariya ibnu Zanim yana jagorantar wata sariya. Shi Umar yana daga nan amma yana hango abokan gaba ta ina suke zagayowa, sai yake ce mishi zagaya ta wannan dutsen ka hau ta baya da kai da mutanenka kar su same ku. Ya zagaya kuwa su kuma waɗannan ɗin sai gashi sun bullo. Shi yana nan akan mumbari amma Allah yana nuna masa abin da yake faruwa, waɗanda suke filin dagan su ba sa gani. Kaji sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma akan Usman dan Affan, Allah ya ƙara yarda a gare shi. Wata rana yana zaune kamar yadda Anas dan Malik yake bada labari, yace yana zaune kawai sai ga wani mutum ya shigo. Yana shigowa sai Uthman sai ya ce masa ma balu ahadikum yadkhulu alayya wa fi ainihi atharu zina, yaya mutum zai shigo mun kuma a cikin idonsa ga alamar cewa yayi zina yanzu. Shine sai mutumin ya tsargo ya ce a'a amirul muminin, ai sai Uthman ai sai shi Anas sai ke ce masa ya amirul muminin, kar wahayi kake nufi ake maka? Ya ce a'a ba wahayi bane, Allah ne ya nuna mun wannan mutumin yayi zina ɗazun nan. Sai mutumin ko ya tashi yake ce ayi haƙuri ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Ali ibnu Abi Talib, Allah ya ƙara yarda a gare shi, al-Imam Lalaka'i yayi bayani akan cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ya bayyana na walittaka nasa shine wata rana ya kira wani yana bashi labari na rahoto akan gwamnati, sai ya ce da shi abinda kake faɗan nan ina gani kaman ƙarya kake mu. Yace a'a gaskiya ce. Yace a'a ni fa ba za a mun ƙarya ba. Yace gaskiya na gaya maka. Sai ce to in yi addu'a akan ka in ƙarya kake yi ta hau kanka? Yace eh kana iya yi. Shikenan sai addu'a kansa, yace in ƙarya ne Allah ka makantar da shi. Kawai sai mutumin ya makance a wurin. Mutumin yayi ta tuba yayi ta kuka, yace wallahi ƙarya nake yi, don Allah ka yafe ni kamun aikin gafara. Yace to shikenan na yafe maka. Allah buɗe masa ido sai ido ya buɗu. Haka daga cikin tabi'ai shi ma akwai misalai da yawa. Wannan na sahabbai din zaka ga misalai da yawa. Kaɗan daga ciki shine Sa'ad ibnu Abi Waqqas, lokacin da suka tafi yaƙi da shi da rundunarsa za su tafi yaƙi, sai ga teku sai ga kogi a gabansu, kuma dawakansu ba za su iya hayewa ba da raƙumansu, ga su kuma da kaya da yawa. Ta yaya za su yi su wuce? ba jirgin ruwa ba kwale-kwale. Kawai ya zo ya yi addu'a ya ce mu shiga. Kawai suna shiga sai wannan ruwa gaba ɗaya zama kankara, suka hau da dawakansu suka yi taku a kai suka tsallake, daga bayan ruwan ya koma ruwa. Yana daga cikin wato kuma abubuwa na karamatul auliya da aka gani a tarihi na tabi'ai da yawa, amma babu kamar jagoran sayyidu tabi'in shine Uwais ibnu Amir al-Qarni al-Yamani, wanda ake ce masa Uwais al-Qarni, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari a kansa, kamar yadda ya tabbata a cikin sahihu Muslim, hadisin da Umar dan Khattab yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan wani bawan Allah da ake ce masa Uwais zai zo gare ku daga Yaman, kuma wannan bawan Allah ya taɓa yin ciwon kuturta sai ya warke, akwai alaman tabon, sannan kuma mai tsananin biyayya ne ga mahaifiyarsa. Uwaisul Qarni suka ce ya riski zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saboda tsananin kula da mahaifiyarsa bai samu lokacin da zai iya zuwa ya ga manzan Allah ba, har manzon Allah ya wafati. To
to sai da manzon Allah ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu, ya rabu da ita lafiya, sai ya taso shine ya zo Madina, sai suka haɗu da Umar. Sai Umar ya ce kai, kullum in ya ga mutane sun zo daga Yaman, saboda ya ji wannan hadisi, sai ce akwai Uwaisu a cikinku? A ce babu. Sai ranar da aka zo sai gashi nan ya gan shi, ya ce kai ne Uwaisu? Ya ce ni ne Uwaisu. Kai ne wanda ka taɓa yin ciwon kuturta? Ya ce ni ne. Kai ne mai mahaifiya kaza kaza? Ya ce ni ne. Ya ce to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ganka daga cikinmu ya roƙi ya nema masa gafara, don Allah ina roƙonka ka nema mun Allah ya gafarta mun. Sai ya masa addu'a, sai ce ina za ka? Ya ce zan je Kufa ne. Cike ne ya kama hanya ya tafi abinsa. Ya ce ina so in baka matsayi. Ya ce a'a, ka bar ni a yanda nake a cikin talakawan mutane gama gari. Ya tafi Kufa, ya je ya zauna. Daga baya mutane suka zo suka gano shi, sai ya gudu. Duk inda aka gano cewa wannan waliyin Allah ne sai ya gudu, wanda yana cewa waliyin Allah na gaskiya baya nuna kansa, ballantana yi tallan hakan ko ya nemi kuɗi da shi. Daga cikin abun mamaki da aka faɗa dangane da wannan bawan Allah, waliyin Allah Uwais Al-Qarni, shine abin da zaka iya samu a cikin littafan tarihi na ko Ibn Asakir, Tarihu Madinati Dimashq, ko kuma Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kathir, ko kuma Siyaru Alamin Nubala na Al-Imam Az-Zahabi, ko Hilyatul Awliya na Al-Imam Al-Asfahani, da kuma sauran littattafan tarihi. Ga kaɗan daga cikin abin da za mu iya tsinta daga abun mamaki gare shi wajen bautar Allah. Ya kasance in ya tsaya yana bautar Allah, in ya tsaya a cikin dare sai ce al-lailatul qiyam, yau ranar tsayuwa ga Allah ne. Sai ya tsaya yayi kabbara, ya tsaya yayi ta karatu har sai asuba ta yi. Kafin ya karisa sallar, ya karisa ta, sai ya sallama, sai ya zama a tsaye ne ya kwana. In washe gari ya zo sai ce al-lailatul ruku, yau ranar ruku'u ce. In yayi kabbara yayi karatu kaɗan, in yayi ruku'u sai ya tsaya a ruku'u, sai yayi kai asuba a ruku'u kafin sai ya tashi ya karisa sallar. In ya zo washe gari ya ce al-lailatul sujud, yau za a kwana ana sujada ne. In yayi kabbara ya ɗan yi karatu kaɗan, yayi ruku'u da daidai gwargwado, in yayi sujada sai ya tsaya a haka, ba zai tashi ba sai gari ya waye. Shine wanda aka ji shi yana cewa la a'budanna Allah fil ardi kama ta'buduhu al mala'ikatu fis sama. Yace zan bautawa Allah a duniya kamar yadda mala'iku suke bauta masa a sama. Yadda aka ce mala'iku wasu suna tsaye, wasu sun yi ruku'u, wasu sun yi sujada, za su kwana, za su wuni a haka, haka Uwaisu yake. Ya wuni a azumi, ya kwana yana sallah. Sannan kuma in ya zo fitowa, duk abin da ya mallaka, tufafi da abinci sai ya ɗauka ya sadaka da shi, har yana cewa Allahumma man mata jau'an falatu akhidni bihi, ya Allah duk wanda ya mutu da yunwa karka kama ni kan ban rage komi ba, na yi sadaka da shi. Wa man mata uryanan falatu akhidni bihi, duk wanda ya mutu saboda rashin tufafi karka kama ni, don ni kan na sadaukar da dukkan tufafina. Wannan shine Uwais Al-Qarni, waliyin Allah kenan na gaskiya. Ibn Asakir a cikin Tarihu Madinati Dimashq ya bada labari mai ban mamaki a kansa, kamar yadda wato ya ruwaito daga wato wani da ake ce abun nan Ar-Rabi' ibn Khafiyam, cewa Uwaisu wata rana ya tashi yana sallah. Wannan bawan Allah shi Ar-Rabi' ya zo domin ya gana da shi. Yana zuwa sai ya same shi ya fara sallah da safe, ya jira shi, yayi ta sallah yana jira in ya gama su yi magana, har aka zo sallah azhar. Aka yi sallah azhar, ya tashi ya ci gaba da nafila, yana ta nafila har aka kira la'asar. Da aka kira la'asar ya dukufa yana tasbihi, yana cewa in ya dan gama ya dan abin nan sai in masa magana kar in katse shi. Ya ci gaba har rana ta faɗi. Aka tashi aka yi sallar magariba, ya ci gaba ya ce to ai in ya zo shan ruwa ko ya zo cin abinci za mu yi magana. Bai tsaya ba har ya kai sallar isha'i. Ana gama sallar isha'i ya ce ai yanzu kan zai yanke ya ci abinci ko ya huta. Bai tsaya ba, ya tashi ya fara sallah har aka kira sallar asuba. Ya kwana yana haka, ya tashi bayan an yi sallar asuba, ya dan yi haka zai ci gaba da tasbihi, sai gengedi ya dan kama shi, sai haka yana daga kansa yana bude idonsa, sai ya ji ya ce Allahumma inni a'udhu bika min ainin nawama, ya Allah ina neman tsarinka da ido mai yawan sa bacci. Duk wannan abun da yayin yana gani wannan idon a yanzu bai kamata idon ya kama shi da bacci ba. Jama'a, wannan su ne waliyan Allah, waɗannan su ne cikakkun waɗanda suka cika a walittakan Allah. Akwai labarai makamantan irin wannan da yawa akan Uwais Al-Qarni, da kuma da yawa cikin magabatanmu na kwarai
wanda zaka iya bundun a ciki ka nemi wanda zaka yi koyi da shi wallahi ba zaka iya kure su ba. Allah ya ƙara yarda a gare su ya rahama a gare su. Daga cikin abun mamaki na karamatul auliya shine abin da Ibnul Qayyim ya rika faɗa dangane da malaminsa Ibn Taymiyyah, wanda kuke ji mun makale masa muna yawan cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ba a banza muka makale wannan bawan Allah ba, sai don saboda nagartarsa bayan iliminsa, tsoron Allahnsa da bin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tsantseni da gudun duniya da nagarta. Allah ya bashi abubuwa na baiwa da yawa khariqatul lil ada. Daga ciki akwai abubuwan da Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin Madarijus Salikin. Yace Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sau da yawa zai zo yi magana akan abubuwan da basu faru ba saboda abin da Allah ya bashi na ilimin firasa wanda zai zo ya faru. Daga ciki shine yace a cikin shekara ta 699 yake cewa Tatar za su shigo su zo su yaƙi nan, za su yi yaƙi kuma za su ci garin nan. Aka zo aka yi hakan kuma ya tabbata kamar yadda ya faɗa bayan shekara. Daga baya a shekara ta 702 ya ce za a ci nasara a kansu, za su dawo, amma a nan za a kashewa ne, a nan za a kashewa ne, a nan za a kashewa ne. Mutane suna ce yana rantsewa, sai da ya rantsuwa ya kai 50 yana ce wallahi za mu ci nasara kuma za a kashewa ne a nan. Shugaban rundunar wane da ya kashe mana musulmi da yan uwa za a kashewa ne a nan. Ana ce masa kul insha Allah, ana ce ka ce insha Allah, ya ce insha Allahu ta haƙiƙan la ta'alika, ya ce insha Allahu na tabbas ba wai na ta yiwu ba, tabbas sai an yi haka, kuma wallahi hakan aka yi. Ya ce da dukkanmu da muka rayu da aka zo wannan yaƙi haka aka yi, inda ya nuna a wurin aka rika kashe su, alhali ya yi magana tun ma ba su shirya rundunar zuwan yaƙin ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da Allah ke ba waliyansa na gaskiya. Jama'a ya za ka zama waliyi? Shine alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kai zama mai imani kuma ka zama mai tsoron Allah. Walittaka ta Allah ta gaskiya ba a naɗa wani da ita, kuma mutum baya iddi'a'inta. Aikinka da nagartarka ita za ta sa har Allah ya ɗaukake ka. Sonka da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita za ta tabbatar da gaskiyar mutum akan walittaka. Allah Ubangiji ka ba mu albarkar waliyanka, ka kuma samu mu ma mu samu wani abu na daga abin da Allah maɗaukakin sarki zai iya sa mu samu na daga nagarta, da zai iya sa mu zama cikin ala inna auliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Abin da ya zama daidai cikin darasin mu Allah ya bamu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.